haka za ka mutu da bakin ciki in baka yadda Allah ke yi ba. Billahi lazi ayin kana so ka zauna lafiya ka yadda Allah ne mai azurtawa, ko firamare bai yi ban Allah ya so sai ya azurta shi da kuɗin da digarin ba mai kuɗin, kai kuma digirorin ka 8 a baka na cin abinci ya ishe ka. Wallahi mala digiri 8 ba ka samu riga ba, ba ka samu tuwo ba, ba ka samu mota hawa ba, ba ka samu gidan kwanciya ba, ya ishe ka. Kai kuma da ka kaddara kenan. Idan ka yadda Allah ke, sai ka ga a hakan da kake, Allah ya sa ma albarka a yadda kake rayuwa, sai ka zauna lafiya, kirjinka a wanke. Amma idan ka saba kanka kunci da damuwa, kai ta turanci ba ko kwabo zero. Wallahi hasada ta cinye ka, kana ta baza turanci, ka zo wuri kuma an ga alhaji ya zo, ko ba ruwan shi, turancin dama ba yaran uwa ne bane bare na ubale. Ko yaran uwa ne karambani ne ku ji muna yi, ba yaran uwa ne bane ba na ubale bane, ba na gado bane.